ألا يا رسول الله يا خير مرسل أتيناك من برنو ونرجو بك الهدى ألا يا رسول الله يا خير مرسل أتيناك من برنو ونرجو بك الهدى لقد جاء خير الخلق بالنور والهدى رسولا من الله الكريم به هدى قوي بمولاه محمد مصطفى عطوف لكل الخلق في الأرض والسماء درى الخلق أن الله أعطاه رتبة وفاق جميع العالمين بها سما جميل المحيا سيد الخلق كلها Assalamu alaikum masu sauraron gidan rediyo Dandal Kura mita 98.9 barkamu da warhaka barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na dandalin sha'irai. Shiri ne dai wanda yake kiran sha'irai na musamman wanda suke waƙoƙin yabo na manzon Allah da kuma mabiyansa gabaki ɗaya a ko da wani lokaci musamman a nan jihar Borno. Muna leƙa lungu da saƙo don mu nemo mawaƙa da dama don su yi ƙoƙari su bayyana mana dalilan waƙoƙinsu da kuma yadda suke gudanar da waƙan nan a daidai wannan lokaci. A daidai wannan lokaci dai muna tare da Fatima Yusuf wacce aka fi sani da Fatahiya, wanda mawaƙiya ce dai ga ta nan a zaune a nan cikin wannan studio namu na gidan rediyo Dandal Kura, inda za mu tattauna da ita akan wasu waƙoƙinta da dama. A yau dai ta zo mana da goro, amma kafin nan bari ta gabatar da kanta. Malama Fatima, masu sauraro dai yau suka fara jin muryarki a gidan rediyo ana tattaunawa da ke, ga yadda kuma wasu masoyanki da dama suna jin waƙoƙinki wanda kika yi da dama a jere. To yanzu Malama Fatima, kafin mu nisa ko zaki dan bamu takaitaccen tarihin ki kafin mu shiga gundarin waƙoƙinki da kika yi? Sunana Fatima Yusuf wacce aka fi sani na da Fatahiya. Ina da shekaru 23. To Malama Fatima, to masararru dai kun ji dai Malama Fatima wanda dai kuka sani da Fatahiya, wanda kuke jin waƙoƙinta matashiya ce ma. An haife ni a garin Maiduguri. Bulunkutu kasuwa a nan nake. A nan kika tashi kenan. To aina kika yi makarantu da kuma makarantun zamani da nashi kuma Islamiyya? Na yi makarantu a Dala, firamaren Dala na yi. Ya firamare dai na fara secondary kuma Allah ya tsaida ni a wannan lokacin. Na ja a fannin Islamiyya haka. A fannin Islamiyya kuma ya yanayin nisan karatun? To alhamdulillah. Nan kam mun samu cigaba, mun samu kuma yadda muke so. An samu sauƙewa kenan gabaki ɗaya, an samu cikakkiyar hadda. Na'am, haka. To masha Allah, masu sauraro dai wannan takaitaccen bayani kenan daga bakin Malama Fatima Yusuf, wanda aka fi sani da Fatahiya, wanda kuma take waƙoƙin yabon manzon Allah. To Malama Fatima, akwai dai waƙoƙinki da dama, wasu lokacin akan sa su a gidan rediyo, wani lokacin kuma akan iya kunna su a hanya, wanda kuma masu sauraro da dama suna son bayanai da dama akan shi wannan waƙoƙi naki. Yanzu da farko yaya kika fara yanayin waƙa tun farko? Na tashi dai da ina son annabi ne sallallahu alaihi wasallam. So kuma alamar soyawan ambato shine na tashi da ina son annabi. Ambato kenan nufin ambato record wanda na Kano kenan? Ambaton annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya rinjaye ni, ina kuma jin kasidinsa har ya kawo ni ga ni ma na fara yin kasida. To kin fara yin kasida kin fara rera ne a cikin studio ko koya? Ina dai rubutawa haka a gida, ina dan karantawa har kuma na zo Allah bani izinin fara buga su a studio. Kika fara buga su. To wace waka ce kika fara buga ta a studio ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kasidan annabi ne mai isa da mukami. Waƙar kasida wacce kika yi kenan ta annabi mai isa da mukami, ko zan so ki fara rera masu sauraro saboda su san wacce ce waƙar? Okay. Annabi mai isa da mukami, san ka nake ya shugaba. Ya Allahu kai ne gwani, ban iko ayyo da ni.
kai ne gwani, mai ko yau da ni, mai tuka gurin masani, in ka so za a yi da ni, kai ne rabu mai zamani, da ya gani kai ne daya, kai ni gurin da ban san shi ba, da kuma yi sadar magani san ka nake ya shugaba, sai ya ce kai wa almuji da ba, annabi shugaba ja gaba, kai adadin Mita 98.9 zangon FM tashar haɗa kan al'ummar Maiduguri. Muryar zaman lafiya. Ni kuka karon kauna da narkewa cikin shugaba. Lausa min Fadima, Batula Rahama, dar hawaye Fadima, da zafin sankiya Salima, ke ce dai kike rahama, an miki kara kare ni domin mutuncin shugaba. Da kuma yi sadar magani san ka nake ya shugaba. Shek Tijjani sirrin gani, bara magausi zamani, Ahmadiyar waka isar ni, cikin halarar ka ban mazauni, da rubar ta riga ni, ya Abdulmumin shugaba mai son ka baya fargaba. Salamu alaika ya annabi, labai kai jinin ɗalibi, kai ne dai kaɗai abin bi, san ka nake cikar ladabi, san ka ne Muryar zaman lafiya. Dandal Kura Radio mita 98.9 FM Maiduguri. Masoyi kai ne muradi, ganin ka nake so Ahmadi, da yaya hijaban taraddadi, na ganka kai ne muradi, ka karan san ka Ahmadi, ma'aiki ne san ka nake, ka yarda na ganka ya muji gaba. Kanka na zamo sususu, uwa uba na baka su, kanne na ka karbe su, yan uwa haɗa min da su, komai na baka su, cikin hidimar ka ya masoyi, kar nai sanya nai gaba, da kuma yi sadar magani san ka nake ya shugaba. Zuciya tana bugawa, ga ruhi yayi Mita tsayawa, 98.9 zangon FM tashar haɗa kan al'ummar Maiduguri. Muryar zaman lafiya. yayi macewa, komai ni ban ganewa, kawai kaunar ka nake duba. Annabi tallafa min gwani, akan kaunar ka ai da ni, cikin masoyan ka yarda da ni, gaban mazauni ai da ni, ban kambun ka addina ni, kar da ka bar ni na yi rauni, zunubai na sai ka rasuwa. Da kuma yi sadar magani san ka nake ya shugaba. Yau ranar da zan macewa, ka zo kaina ya nawa, domin hirar ka mai nisawa, kar da ka bar su su yi cirewa, ka ce fatin ka sai kulawa, kar da ka bar su su tafi da ni, kana ni ya shugaba. Yaushe zan ga annabina, ka wanke daudar idona, ka yaye duhun dukkanina, ka bani ganin ka annabi. Muryar zaman lafiya. Dandal Kura Radio mita 98.9 FM Maiduguri. Abada kai zan yaba, da kuma yi sadar magani san ka nake ya shugaba. Annabi karan san ka, an sha kira na da hauka, burina ya zarce hauka, haukar ma tafi hauka, cikin kaunar ka ya mai maka, domin ta yi min kaɗan cikin jazabar ka ya muji gaba.
zaman lafiya. Dandal Kura Radio mita 98.9 FM Maiduguri. To masu sauraro dai kun ji dai wannan waka ne wanda ita Fatima ta yi ta fara kuma raira mana, wanda ta ce annabi ne ko in ce annabi ne mai isa, wanda ta yi bayani a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan waka nata wanda ta buga shi a studio. To a wani shekara kika buga wannan wakar? Shekara ɗaya ne dai yanzu. Yanzu kenan kin buga ta a shekarar 2020 kenan. Insha Allah. To ita wannan waka bayan ita babu wasu waƙoƙi ne da kika rera? Akwai garkuwa. Garkuwa. Ita waƙar garkuwa kenan da kika rera ta a studio kenan. To a yanzu dai masu sauraro suna so su san adadin waƙoƙi nawa kika gudanar, Malama Fatahiya. Waƙoƙi guda nawa kika yi a yanzu? Waƙoƙi na guda 20 ne bugaggu dai. Wanda kika riga kika buga kenan, waɗanda kuma suke rubutacce baki samu kin buga su ba, su kuma suka yi nawa? Gaskiya za su yi 40 haka. 40 kenan wanda kike so ga baki ɗaya ki shiga studio ki ƙoƙarin rera su kenan. To yanzu dai a yanayin yanda masu sauraro akwai waƙarki wanda kika faɗa kika ce garkuwa, amma kafin dai mu shiga garkuwan akwai wata waƙaki da muke ji ake cewa baban faira. Ita wannan waƙa a yaushe kika yi ta kuma me yasa kika yi ta? Na yi ta ne lokacin maulidi. Maulidin Madinar Teruwa. Na yi wa Shehu Ibrahim. Kin yi wa Shehu Ibrahim Inyas kenan? Na'am. Okay. Ko za ki iya rera mana wannan waƙa? Shehu baban faila. In ya sillaye shehu sirrin Allah ya baye. zaman lafiya. Dandal Kura Radio mita 98.9 FM Maiduguri.
To masu sauraro dai kun saurari waka wadda ita malama Fatima Yusuf wacce aka fi sani da Fatiha, wacce Fatiha ko? Fatahiya to malama ne na samu kuskura haka Fatahiya. Wannan waka dai ta yi shi ne lokacin da aka yi maulidin Sheikh Abul Fatahi wanda yake nan Madinatu, inda kuma ta yi wannan waka a ranar aka yi launching din waka kenan ko? A ranar maulidin kenan. To malama ɗazu kin yi wa masu sauraro akwai waƙaki guda ɗaya wanda kika ce garkuwa, wanda kuma masu sauraro suna so su ɗan ji takaitaccen tarihi kafin nan dai, duk da cewa dai na ga yanzu lokacin ma ya riga ya ci, ba zai yi mu ɗan sako masu sauraro cikakken bayani akan ita wannan waƙan garkuwa ba, ko za ki ɗan yi mana bayani kaɗan? Garkuwa na yi ta ne wa garkuwan Sharifan Maiduguri. Shehi na kenan Sharif Abdulmumin. To kin yi wannan waka a wane shekara, ko duk a shekara ɗaya kika yi su? Ita na yi ta ne lokacin sallan azumin ta da ya zo. Wani azumi kenan? Azumi wanda ya wuce shekara ɗaya dai yanzu wannan watan. Shekara ɗaya kenan? Ok, wannan watan ya kama kin buga shi a cikin azumi, kuma sai kika saki waƙaki a cikin sallar azumi, a goron sallah kenan kika saukawa masu sauraron ki a daidai wani lokaci. To yanzu dai akwai masoya da dama wa'inda kuma wasu da dama kamar wa'innan waƙoƙi da muka sa, wasu suna buƙata kin faɗa kin ce kina da waƙoƙin ki guda 20, in suna neman wannan waƙoƙin a ina za su iya samu? To gaskiya ban dai buɗe YouTube ba, amma sai dai irin WhatsApp in suna bukata, sai kuma irin abun masoya dai in dai an haɗu ba za a rasa ba insha Allah. Waƙoƙin ki kenan. To masu sauraro dai kun ji dai yanayin yadda malama Fatima ta yi bayani, ta ce ga masu buƙatar waƙata duk da yanzu ba ta amfani da shafin YouTube, za su iya samun waɗanda suke tura waƙoƙi da kuma waɗanda suke ma'amala da waƙoƙin yabo matuƙa, za a iya samun waƙoƙinta. Ta buga waƙoƙi aƙalla kusan guda 20, da wanda kuma take rera kusan guda 40 a wajen taro, duk da bata samu ta yi rikodin ɗinsu ba a mataki na studio. Masauraro, sabida lokaci a yanzu yana hararan mu, ni Mustapha Muhammad Mustapha a madadin wanda ya taimaka shirin ya zo gare ku, Mustapha Malimbe da yake gabatar da shirin a kowane mako, ina muku sallama sai in Allah ya kai mu wani makon za mu ci gaba da tattaunawa da malama Fatima Yusuf akan sauran waƙoƙinta da ta gudanar. لا يا رسول الله يا خير مرسل أتيناك من برنو ونرجو بك الهدى. ألا يا رسول الله يا خير مرسل أتيناك من برنو ونرجو بك الهدى. لقد جاء خير الخلق بالنور والهدى، رسولا من الله الكريم به هدى. قوي بمولاه محمد مصطفى، عطوف لكل الخلق في الأرض والسماء. درى الخلق أن الله أعطاه رتبة وفاق جميع العالمين بها سما. جميل المحيا سيد الخلق كلها، جليل بمولاه به الخلق قد علا. أنادي رسول الله حبي محمد، وخذ بيدي والحال.